ko kuma Majnun Laila. Hikayar Laila Majnun an ba da ita kimanin shekaru 1000 da suka wuce, kuma an bayar da ita ta fuskoki da dama, wato ruwayoyi da dama. To amma dukkan fuskokin sun haɗa kan ginshiki ɗaya, wato tsarkakakkiyar soyayya ta gaskiya wadda ta gudana a tsakaninsu. Ga irin hikayar da muka rairayo. A wani saurayi mai suna Qais bin Mulawwa, ɗan ƙabilar Banu Amar. Qaisu ya kasance mai fasaha ne da basira a makarantarsu, sai dai ya kamu da soyayyar Laila binti Mahdi ibn Sa'ad, wadda aka fi kira da Laila Amiriya. A hankali ya rika nuna mata soyayya ta hanyar kulawa da sauran alamu. Duk lokacin da ta makara zuwa makaranta sai hankalinsa ya tashi, ya rasa sukuni. Gaba ɗaya sai ya zuba wa ƙofa ido, baya mayar da hankali ga karatunsa. Wata rana da zuciyarsa ta cika da bege, ya ji ƙirjinsa kamar ya fashe. Bai san lokacin da ya rika rubuta sunan Laila a takardar rubutunsa ba maimakon abin da ake koya musu. Ɗalibai da suka ga haka sai suka haƙiƙance lallai ya yi nisa wajen ƙaunarta. Da haka ita ma Laila ta soma ƙaunarsa, ya zama na duk makarantar an san su a matsayin masoya. Shi Qais kamar tun yana yaro ƙarami, masu ilimin taurari suka bayyana wa mahaifinsa cewa zai kasance wanda rayuwarsa za ta fada cikin wahala da musiba. Suka kara da cewa idan ba a yi da gaske ba ma zai iya haukacewa. Tun daga wannan lokacin mahaifinsa ke samu masa lakani da magunguna da addu'o'i. Yayin da ya taga sai mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi da mashka karatu, inda a nan ne ya haɗu da Laila. Ita Laila ta kasance 'yar shugaban ƙabilar Sharwaris ce, wadda a da zamanin jahiliya ba sa ga maciji da ƙabilar su Qaisu. Qais da Laila suka zama tamkar jini ɗaya, tsoka ɗaya. Idan ɗaya bai ga ɗaya ba, sai ya kama rashin lafiya. Amma Qais abin nasa ya fi tsanani, domin kuwa har waƙoƙi yake rubuta wa masoyiyarsa, yana karanta su a ko'ina. Ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya yi mata ita ce, na sokiya mai kyau don gaske, wane wata ko tauraro mai haske, kin shiga ruhi na kin mallake ni, in babu ke to ni kuwa na haƙƙaƙe, ba za ni rayu a duniyar nan ba. To wannan ita ce waka ta farko ko kuma ɗaya daga cikin waƙoƙin da shi Qais yake rerawa akan soyayyar Laila. A makaranta aka rika gulmar su, ana nuna Majnun duk inda ya wuce, sai ya kasance idan ka yi masa abu ka ce masa ya yi haƙuri don Laila, shikenan zancen ya wuce. Da ɗalibai suka gano lagonsa, suka rika ɗauke masa kayan rubutu suna cewa ya basu domin darajar Laila, ba musu sai ya basu. Maubin, wato malamin makarantar su, ya damu kwarai da irin wannan al'amari, musamman da ya ga Qais wanda yanzu sunansa ya ɓace ya koma Majnun Laila, wato mahaukacin Laila. Ya rubuta wa iyayensu takarda yana faɗakar da su halin da 'ya'yansu suke ciki. Iyayen Laila suka cire ta daga makarantar, aka kirawo wani ƙwararren malami yana koya mata karatu a gida. Ciwon so ba shi da magani, maimakon haka ya yi magani sai ya daɗa rikita al'amari. Majnun ya daina karanta komai, kullum sai kuka da waka. Duk abin da ya gani sai ya ga yana masa gizo da kamandin Laila. Nan da nan sai ya so rera waƙar so gare ta. Mahaifin Majnun ya zo takanas ta Kano, ya ɗauko shi zuwa wajen likitoci da 'yan tsubbu da bokaye da sauran masu da'awar magani. Duk abin ya zama tamkar wuta, ake ƙara yayyafa mata fetur. Abokai dai da 'yan uwa na kusa da na nesa suka zo domin tausasa zuciyar Majnun ya daina tunanin Laila, amma duk a banza. Wani daga baffanninsa yake cewa, wai kai Qais me ka gani a jikin Laila da ka kasance mata haka? Ka zo mu je na nuna maka mata 1000 waɗanda suka fita kyau da kyan fasali da asali da mulki da dukiya da sarauta, ka zaɓi wadda ta yi maka. Majnun ya dube shi ya girgiza kai ya ce, idanun Majnun ba wanda suke so da gani tamkar Laila. Ya daga hannu sama ya ce, ya Allah, na san baka yi kyakkyawa a duniya tamkar Laila ba, na tabbata ita tana daga asalin hurul aini da suka zo duniya shan iska. Ya Allah, alƙawarinka baya tashi, na tabbata daga kan Laila ba za ka sake wata kyakkyawa ba, ya Allah ka bani Laila. Wanda daga kabilar sai ya bashi shawara ya ɗauki Majnun zuwa Makka ya yi roƙo a Ka'aba, kan Allah ya ɗauke masa san Laila a zuciyarsa. Amma saboda tsananin soyayya, a yayin da suka je ɗakin Ka'aba sai mahaifinsa ya ce masa, kama tufafin Ka'aba ka roƙi Allah ya cire maka san Laila. Sai Majnun ya kama ya ce, Allah, na tuba gare ka daga dukkan laifi, amma ba zan tuba daga san da nake yi wa Laila ba.
Ya ƙara da cewa, ko Lukman babban malami masani na tabbata ba shi da maganin ciwon so, idan ma yana da shi, ina fata babu wanda ke tsakanina da Laila. Ya waƙa waɗannan baitoci. A Makka na ce da shehin malami, wai shin wace cuta ce da ni? Shin laifi take yi? To a sanar da ni. Shehi ya ce, ɗana bi a hankali, azaba na nan zuwa can gare ta. Na yi farat na ce masa, a'a na yafe, da azaba ta samu Laila ko a gefe, ba ni ƙauna gara ta same ni a lafe. Da na daina santa a barci ko a fake, gara na mutu da ciwon ƙaunarta. Allah ya ƙara min ƙaunar Laila har abada, sannan ka gafarta ma duk wanda ya ce amin. Sannan ya ce da murya mai raurawa, Allah ka bani Laila. Wannan ne inda yake cewa, inda masu hikaya suka ce, a lokacin da aka ce mashi ga labulan Ka'aba ya riƙe ya roƙi Allah, idan ya roƙi Allah a cikin wannan halin, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Saboda haka da ya ji lallai Ka'aba ce baya cikin hayyacinsa, amma lokacin da ya gane Ka'aba ce din ya riƙe, shine yake cewa, yayi wata waka da Larabci yake cewa, ya rabbi zidni hubbaha abadan wa yaghfiru Allahu abdan man qala amin. Yace ya Allah ka ƙara man soyayya ta har abadan duniya, sannan kuma ka yafe ma duk wanda ya ce amin. Don haka da mahaifinsa da waɗanda ke wurin duk kowa sai ya ce amin. Wannan ne ƙarshen kashi na 1, sai ku saurare mu a cikin kashi na 2.